tuni ta yi min zafi. Khadija da tambaran ki a yau na taho ba zan yi wasa ba. Ai babu kamata Khadija ba wai ba, tsabar tsantsar aji kowa na kula sai in gaba ta kai ba. Ita dai ɗaya taltake ba dan in tana cika baki ba. Khadija daban take in zan samu ba zan ki karba ba. Sai a tambayi fuska ba idanu ba, daga sanda na ganta du zuciya ta kai ni gurin da ban je ba. Sunanta nake faɗa a cikin baki kuma ba karatu ba. Samin ki akwai wuya, babbar mace ba zan miki tsara ba. Kafin ka shige ta za ka sha fama, in ka ɗauko tarbiya za a same ka ba ka halin gulma. Sannu sannu a hankali yanzu gashi Khadija kun ga ta girma. Allurar cikin ruwa wanda ya ɗauko ta ba zai yi wasa ba. Tarin dukiyar ka Khadija ba za ka yi mata dole ba, in ko arziki ka nuna mata ba za ta kalli wannan ba. Ita da ra'ayi take duniyar gaba ta ɗauka da zafi ba. Kullum addu'a nake ilahu ka bani Khadija na yi gaba. An shaide tagun ayyukan gida wajen bautar ilahu. Khadija anan ba ta da gargada, ita jin daɗi take in tana zikirin manzon Mahmuda. Ga ƙaunar yara ta ba su kuɗi domin su rarraba. Kamar saraki ce tafiya daidai take in ka kalli jikinta kamar ka haukace. Duk abin da ta so tana samu Khadijatu mai sa'a ce. Idan zan yi dubu a cikin waƙen ki ba za na gaji ba. Khadija ina ma barka ka ji dan uwa, a zamana ku za ka gane da bambanci ko guna shakuwa. Ita yar aljanna ce asalar ta sai ka mance damuwa. Khadija ta kiwata ka kayo bulbul tamkar ba kai ba.
kure ne ba, ga biyayya haƙuri nutsuwa ta bi manzo na mu ja gaba. Halayen Khadija ne kun gabata da wannan a ƙasa ba. Khadija a koyaushe ba ta halin koda, in ta samu ta ba wa marar shi har me shi kamar cida. Abinda yake gabanta take yi ba ta kulla mai fada, waza ya taɓa ki bai ga fishi na ba sai in ban gan shi ba. Kuma gajiya ne ba, wake na kitin da safe zan iya kaiwa har magariba. Bako in zai shigo burinsa ya dan bullo da tsaraba, ba za na guje ki ba, ke makin ce ba za ki